Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu sauraro muna ƙara miƙo godiyarmu a gare ku. Mun gode da yadda kuke bibiyar wannan tasha mai albarka wato Alƙalami TV. Da fari mun fara karanta muku littafinmu mai suna Sauyin Kaddara na marubuciya Hafsat Rano. Littafin Sauyin Kaddara littafi ne da ke tafa da sarƙaƙƙiyar rayuwa. Kana littafin yana haɗe da tatacciyar ƙauna marar gaurayi. Muna fatan za ku ci gaba da sauraron wannan littafi mai ɗimbin faɗakarwa. Yanzu zan ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta sunan littafin Sauyin Kaddara na marubuciya Hafsat Rano. Ni Nana Hafsatu ni ce mai karanta muku shi. Bismillahirrahmanirrahim. Tsaki ya ja sosai bayan ya fito daga gidan, tunda yake bai taɓa ganin mara class ba irinta. Wayarsa ce ta yi karar sa cirowa yana sake sakin tsaki a karo na babu adadi. Daidai lokacin Maryam ta fito da gida za ta shiga gidan Hajiyar. Umma ta aiko ta gaya mata haihuwar Anti Maryam. Ranar haihuwar bata dawo gida ba sai yau ta yi tunanin ma sun faɗa wa Hajiyar. Sai da ta tambaya sannan Habubu ya ce mata basu faɗa ba. Faɗa ta Maryam ta ce lallai sai ta je ta faɗa mata a lokacin kafin washe gari ta shiga. Cin an fito ne yasa ya dan haska da hasken da ke kan wayarsa. A tunaninta Sultan ne, dariya ta yi ta ce ya Sultan ana nan ana yaudarar ne. Cin bai yi magana ba ya sa ta matsowa sosai. Cirewar ya yi daga kunnensa ya haska ta. Da mamaki yake kallon ta me take a nan kuma ya ayyana a ransa. Daidai lokacin wutar kofar gidan ta kawo. Da sauri ta matsa baya tana zaro idanu. La. Kallon da ya mata nisa ta yi saurin cewa ina wuni. Hello ina jin ka. Gaba kawai ta bi shi da harara tana taɓe baki. Bakin rantsiya. Idan ta shiga bangaren su Sultan ta wuce da shigar ta tarar da umman su tana cin tuwo. Zama ta yi ta gaishe ta kafin ta sanar mata da sakon umman su. Murna ta yi sosai ta ce za ta shigo da safe insha Allahu. Hajiya mama na jin tafiyarsa ta fito da sauri ta ji kanun labari. Yanayin da ta garo da nesa ta sha jinin jikinta. Gefe ta zauna tana kallanta. Ya kuka yi? Gaskiya Hajiya da sake ba shi da mutunci wallahi Allah. To me yace miki ni so nake na ji kar dai korarsa kika yi fa. Allah ni ba zan iya ba, me yake ji da kansa, ba za ki faɗa min bane sai na make ki, saboda wulakanci fa cewa yayi na gama, sai me, babu fa abin da ya ce min, sai ka ce kanya ya bar ni ina ta zuba, kai da sake wallahi, ke ba abin arziki da ke, shegiyar zuciyar ki ce take sa a kai ki a buroki. Ba a hankali ake bin komai ba, a hankali za ki saki jikinki shi ma zai aminta da ke ya yi ki. A yi masa magana gaskiya, ba zan ɗauka ba ni dai. Kamar kar ta shiga wajen Hajiyar sai dai kuma ta san kalar aikin umma da za ta yi mata wallahi idan ta dawo ta ce ba ta shiga ba. Bude kofar ta yi suka juya gaba ɗaya, saurin katse maganar ta yi ta ɗan ɓata fuska. Ba sallama sai ki faɗo haka? Na yi ba ku ji ba ne, ina wuni, lafiya, umma ce da mata ce na faɗa miki Anti Maryam ta haihu, za ta shigo gobe. Yaushe ta haihun? Ranar Juma'a, sai yau za a faɗa min saboda ba ni da muhimmanci. Ni ta ce na faɗa miki mantawa na yi ban faɗa ba laifinta ba ne, saboda kin raina ni, a yi haƙuri. Dukar ta buɗe baki ta ce Allah ya raya. Wanki ta tashi da shi ranar ba ta yi niyyar zuwa aikin ba yau. Mamakin yadda Hafiz ya ɗau fushi da ita ne kawai yake bata mamaki. Kusan kwanaki 3 bai yi mata magana ba bai neme ta ba sosai abin ya dame ta saboda ba kaɗan ba ta yi kewarsa. Karatun suratul Baqara da ta kunna a wayarta ne ta tsaya alamun kira. Da sauri ta goge hannunta a jikin gefen zaninta tana ɗaukar wayar. Ganin Hafiz ne yake kiran ta yi saurin ɗagawa kar ta katse. Zaki fito yau kuwa na ga shiru ina ta tsaye fa. Kana wajen? Bari na fito to. Ba maganar wanka ta yi saurin ɗaure jikinta. Ta wanke ta shanya kayan a gurguje ta shirya. Ta yi wa umma ƙarya supervisor ɗinsu ne ya kira ta fito. A can ta hange shi ya jingina jikin wani shago yana danna waya. Ajiyar zuciya ta sauke ta karasa wajensa. Daga idanunsa yana kallanta, murmushi ya yi mata ta mayar masa. Na zata ba za ki fito ba, wai fushi kike yi da ni? Kai dai kake fushi da ni. Haka dai kika ce sai ina, daga kamar kin yi rana sosai fa. Ban yi niyyar zuwa ba ma yau, kai ka fito da ni mu shiga school kawai ko? Mu je to, na ga samarin ki na can. Kishi ta faɗa tana dariya. Ko ma menene dai? Muhammad Arif. Kiɗa ne ke tashi sosai a wajen, har baka jin maganar dan uwanka. Mata da maza ne cike a wajen. Ba abin da kowa yake yi sai rawa. Yanayin wajen da shigar su kaɗai za ta isar da kai cewa babban club ne da ke babban birnin na kasar Cross River.
'Yan mata biyu ne suka nufe shi suna taka rawa kaɗan tun da suka taho hango su sai ba shi da niyyar motsawa daga inda yake. Hannu ɗaya ta ɗaga masa ya kalli hannun ya kau da kansa, ɓangaren kan nasa ta sake komawa tana sake bashi hannun, a fusace ya tashi tangal-tangal yayi kamar zai faɗi. Ɗaya ta yi saurin taro shi. Mustapha da ke can nesa da su ya hango abin da yake faruwa, da sauri ya taso ya zo wajen yana hararar su. Me haka? Ya tambaya yana dankara masa harara. Hararar suka maida masa a tare suka bar wajen, kama hannunsa yayi kawai ya riko shi jikinsa ganin yadda ya bugu sosai yana kokarin faduwa. Matsa musu hanya suka ya fito da shi daga wajen gaba daya, a mota ya saka shi ya koma ɗayan bangaren ya ja suka bar wajen. Gida ya wuce da shi ya ajiye shi sannan ya wuce wurinsa shi ma. Abokinsa ne sosai. Bacci yake sosai har bai san da gari ya waye ba. Miƙewa ya yi ransa duk a jagule. Toilet ya fada ya shiga ya watsa ruwa cike da kyamar kansa. Zuciyarsa babu daɗi ya shirya tafi ofis. Aiki yake sosai baya ko gajiya. Duk abin da zai yi don ya mantar da shi komai kawai yake yi ba tare da halin da zai shiga ba. A gaje ya koma gida likis ya wurgar da komai a tsakiyar falon, sassauta zaman necktie din wuyan sai ya fada saman kujerar na dafe kansa. Rinsa idan sai yana hango komai kamar a lokacin yake faruwa. Saurin ɗauko wayar sai ya sake tatuwan a farkon lambar da zai kira. Arkel na zaune gaban Ummi yana aiki da system ɗinsa. Duk motsi kaɗan sai ya juya ya kalle ta. Kirin da ya shigo wayar sa ne ya sa shi ƙara wayar ido. Private number ɗin da ya gani ne ya sake kallo. Ya rasa wanne ne yake kiransa da number tsawon wannan lokaci. Duk lokacin da ya ɗaga baya jin komai sai shekar kuka ƙasa-ƙasa. Ba ƙaramin ɗaure kai abin yake masa ba. Yau ma hakan ci ta kasance, ɗaga kawai ya bar ta a hands free ya ci gaba da aikinsa. Sai bayan lokaci mai tsawo sannan ya ji an kashe wayar. Kasa ci gaba da abin da yake yi kawai ya sauka ya ɗauko kwamfuta ya kashe ya kwanta a jikin gadon. Jin kiran sallah ya sa ya faɗa toilet ɗin da yake manna a ƙofar. Ya yi alwala ya fito yana nanaɗe hannun rigarsa. Kana ciki dama? Kin je can ne? Na je ai baka nan. Oke sallah. Oke ya faɗa. Zuciyar ta fasta dawo gida don ba ƙaramin hira suka sha da Hafiz ba. Kallon da Umma ta aika mata nesa ta shan jinin jikinta. Bin bango ta fara yi don ta san akwai magana. Umma bata ce mata komai ba, ta ci gaba da aikin gyaran zogalen da take yi. Sai ta ajiye komai ta fito tana yi wa Umman hira, ta kasa samun fuska. Har dare Umman bata sakar mata fuska ba, ta san babban laifi ta yi. Gaba ɗaya ta sha jinin jikinta ta kasa sakewa, sai da Umman ta bari su Habubu sun yi barci sannan ta kira ta ɗakinta. Ta zaunar da ita tana kallon fuskarta. Umma ina wuni? Dariya Umman ta kunshe ta sake tsare ta da ido sosai. Wa yake bin ki anguwa kuna yawo? Zaro ido ta yi ta dafe kirji. Umma, wa ya gaya miki? Ƙarya aka yi miki? Amsa na ya so ki bani. Na san halin mahaifinku sarai wallahi, ba shi da zafi amma akan wannan ranki zai mugun ɓaci. Hafiz ne, ta faɗa tana sunkuyar da kai. Faɗa sosai Umma ta wata da shi, a ƙarshe ta ce ta faɗa wa baba. Tashin hankali sosai ta shiga don ta san zafin Umman su ba ɗaga mata za ta yi ba. Hakuri sosai ta bata da ƙyar ta yarda akan ta faɗa mata masa lallai idan har daga sai ke turo ba ta son hauska. Tana komawa ɗaki ta ga miss calls ɗin Hafiz ɗin. Bin kiran ta ya kashe ya kira ta. Hira yake mata amma ita san hankalinta baya wajensa. Daurewa ta yi ta cije da ƙyar ta ce da shi. Wai an ce ka turo? Na'am, ya faɗa cikin tashin hankali don bai yi tunanin hakan kusa ba. Sake maimaitawa ta yi shiru yana tunanin rayuwarsa. Yanzu ma da shi da mahaifiyarsa da ƙanwarsa wani lokaci sai an sha wuya suke ci rana sau 3. Gashi buga-bugar da yake yi ba wani samu ake ba sosai, har zai yi ɗaukin nauyin mace. Jin shirin yayi yawa ne yasa ta ce ka yi haƙuri, ka ga hakan shine ya dace. To masu karatu duka a nan zamu dakata, sai shirinmu na gaba zamu ɗora daga inda muka tsaya. Kada ku manta muna karanta muku littafin Sauyin Kaddara ne na marubuciya Hafsat Rano, wanda ni na Hafsatu ke karanta muku shi. Mun gode su ƙarai da yadda kuke bibiyar shirye-shiryen wannan tasha mai albarka wato Alƙalami TV. Alƙalami TV ta ku ce a bar alfarinku. Kada ku manta ku yi subscribe kuma ku danna ƙararrawa domin kasancewa da mu a duk lokacin da muka ɗora sabbin shirye-shiryenmu. A kuma danna view don sauraron abin da muka ɗora. A kuma danna like domin son abin da muka ɗora.